Ga Imam Hussein. Dole in yi kuka in yi juyayin kashe ka Imam Hussein. Dole in yi kuka in yi juyayin kashe ka Imam Hussein. Dole in yi kuka in yi juyayin kashe ka Imam Hussein. Sunanka Allah, Imam Hussein. sarkin jalala, Hussein. ya mai adala. Hussein. Na san kananan a Karbala Allah kana kaunar Hussein. Dole in yi kuka in yi juyayin kashe ka Imam Hussein. Karo salati Imam Hussein. gun aban sufati Imam Hussein. sa ahlu baiti. Imam Hussein. Adadin hawayen masu kuka masu juyayin Hussein. Dole in yi kuka in yi juyayin kashe ka Imam Hussein. Annabi ya koka, annabi ya koka, Ali na ta koka, Fadima ta koka, Zahra ta yi kuka, ta yi kuka, ta yi kuka, ba Hussein. In yi kuka in yi juyayin kashe ka Imam Hussein. Karbala wa Karbala, Karbala wa Karbala, kai min shaida Husaini ya Imam na yo makoki. Karbala wa Karbala, Karbala wa Karbala, kai min shaida Husaini ya Imam na yo makoki. Inai kiran mai kaddarawa, Rabbana mai dadagawa, gobe ranar tambayawa, Rabbana kai min baiwa, sa Imam yayi min masauki. Karbala wa Karbala, Karbala wa Karbala, kai min shaida Husaini ya Imam na yo makoki. Kai salati ba da kima gunsa sarkin annabawa, alihi korama ta baiwa, kai yi tausai ga mai tunowa, Karbala har yayi makoki. Karbala wa Karbala, Karbala wa Karbala, kai min shaida Husaini ya Imam na yo makoki. Sai ya ce ya ke diyata, ummati za su mun mugunta, za su yo min kisa ta keta, kaga sarkin gama kalarta, Fatima ɗanki zai masauki. Karbala wa Karbala, Karbala wa Karbala, kai min shaida Husaini ya Imam na yo makoki. Sai ya ce ya ke diyata, Fatima mai maza da mata, shi a za su yi masa gata, za su je Karbala makwantar Imam Hussein za su yi makoki. Karbala wa Karbala, Karbala wa Karbala, kai min shaida Husaini ya Imam na yo makoki. Dan uwa na zo ka koka, in ka yo ɗa za ya ji ka, Haidara Ali za ya ji ka, lahira si ma masauki. Karbala wa Karbala, Karbala wa Karbala, kai min shaida Husaini ya Imam na yo makoki. Ban manta Zainab al-Kubra, kanwar Hussein jinin Zahra. Zainab al-Kubra, kanwar Husaini jinin Zahra. Imam Hussein a Karbala shi ya wakilci ɗaha Rasulallah, Abul Fadl Abbas ya wakilci Imam Ali waliyallah, Qasim wakilin baba ne Hassan ibn Rasulallah, yan uwa waye ya wakilci Fatima bintu Rasulallah, Sayyida Zainab Kubra ta wakilci Fatima Zahra. Zainab al-Kubra, kanwar Husaini jinin Zahra. Dabba sirri ne na mahaifi na idan ba kuna lura, Zainab ta ƙara gwada min wace ce maulati Zahara, dan juriyarta da tsayawar da ta yi a ranar Ashura, girman bala'in da ta fuskanta Sayyida Zainab Kubra, da za a ɗora wa duwatsu wallahi da sun zamtura. Zainab
Zainabu al-Kubra kanwar Hussein jinin Zahra. Fatima umma Abiha ce in ji babanta Rasulallah, Zainab ko Zainu Abiha ce in ji babanta Waliyallah. In banda Fatima ta Zahra da Imam Aliyu Asadullah, ba wanda zai haifi irin ta Zainab cikin duka khalqullah. Sayyida Zainab Kubra kanwar Hussein diyar Zahra. Zainabu al-Kubra kanwar Hussein jinin Zahra.